Ku danna subscribe domin samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye namu masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna. Gefe don baka da shi, da wando laboro zaka zo ka mini takashi. Ina bata nama kai zaka rude ta da kashi. Kaka yi rigima ka zo ka mutu saboda shi. Kana damun ta kullum kuma baka kaci. Kai ka san yadda ni da mutumi na muka gaji. Ana binta da kamiri tana bina da tiko. Tana jin dadin ghetto na koda ba ni da filo. Ni ne bro ta ba wanda zai. ‘Yan mata minti ɗaya da ce da Allah dan Allah. Dan dakata mana ‘yan mata. Dan dakata da Allah. Lafiya? Lafiya ce ta kawo haka. ‘Yan mata ai kayan Allah na annabi ne ai. Wallahi kayan Allah na annabi ne. To da farko dai ni suna na Jeboy. Kuma wallahi yanzu nan ganki kin zo wucewa nace bari in zo dan gwada ainihin wato da mata. A haka. Yi mana. Ya ke wannan akuya da kika cinye dusa cikin zuciyata. Ya ke jaka da kikiya mahaukaciya marar hankali da kika sace mun zuciya. Ina fatan wannan kalaman nawa za su samu damar shiga cikin zuciyarki. Wa'annan kalaman naka ina mai baka hakuri ba za su samu shiga ba don kutumar gora uban wannan ne zai samu damar shiga. Ku danna subscribe domin samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye namu masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna Jboy Entertainment.